Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi tafiya zuwa ƙasar Faransa a yau Litinin kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ba da ya fayyace makasudin ziyarar ba, amma ana sa ran Tinubun zai dawo Najeriya bayan wani ɗan lokaci kaɗan. Wannan ziyara ta biyu bayan ziyarar da ya kai ƙasar Equatorial Guinea a baya-bayan nan, inda ya gana da shugaban ƙasar Teodoro Obasanjo, inda suka yi shawarwari da kuma sanya hannu akan yarjejeniyoyin man fetur da iskar gas da kuma tsaro. Nan ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da rage yawan tawagar wakilan kasar nan da za su halarci taron babban zauren majalisar ɗinkin duniya karo na 79 da zai gudana a birnin New York na Amurka a cikin watan Satumba mai zuwa. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban kasa Femi Gbajabiamila shine ya sanar da hakan a ranar Asabar a sa'ilin wani taron bita da fadar shugaban kasar ta shirya wa shugabannin hukumomin gwamnati da ke karkashin kulawar fadar, kamar yadda kakakin shugaban kasa Ajuri Ngelale ya bayyana a cikin sanarwar da ya fitar. Gbajabiamila ya ce shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne domin rage yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa a lokacin tafiye-tafiyen jami'an gwamnatin. Da yake ƙarin haske akan kudirin, ya ce fadar shugaban kasa da hukumomin da ke karkashin kulawarta na gudanar da ayyukansu a bisa tsarin doka da ka'ida da kuma bin umarnin shugaban kasar. Gbajabiamila ya ce shugaban ya ɗauki matakin ne da nufin tabbatar da ingantaccen tsari wajen gudanar da gwamnatin tasa. Na tattauna da shugaban ƙasa akan wannan, kuma ya sanar da ni cewa za mu ga hakan a cikin makonni masu zuwa lokacin babban taron zauren majalisar ɗinkin duniya da za a yi a birnin New York. Mr. Gbajabiamila ya ƙara da cewa lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da ta gabata a ƙasar nan an yi maganar rage yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa, don haka ya ce yanzu kowa na jiran ganin yawan tawagar da Najeriya za ta je da ita taron na majalisar ɗinkin duniya. Nan kuma kungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta buƙaci shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Sanata Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilan Najeriya Honorable Tajuddin Abbas da su bayyana hakikanin kuɗin gudanarwa da ake baiwa mambobin majalisun guda biyu a kowane wata. A cikin wata sanarwa da kungiyar ta fitar a ranar Lahadi, ta buƙaci shugabannin majalisun guda biyu da su bayyana mata cikakkun bayanan kuɗin da majalisun biyu ke kashewa a matsayin kuɗin gudanarwa. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da tafka muhawara akan yawan kuɗin gudanarwar da ake baiwa 'yan majalisar dokokin ƙasar nan a kowane wata. A makon da ya gabata ne tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zargi 'yan majalisar da yankawa kawunansu albashi da alawus a ƙasar nan, lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara a tsakanin al'ummar ƙasa, inda har wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar nan suka bayyana abin da ake biyan su. Ko a makon da ya gabata ma sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga jihar Kano ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa ana biyan sa naira miliyan 21 a kowane wata a matsayin kuɗin gudanarwar ofishinsa, a yayin da ya ce yana karɓar albashin da bai kai naira miliyan guda ba a kowane watan. Ƙungiyar ta Serap ta kuma yi kira ga jagororin majalisun dokokin ƙasar da su dakatar da yankawa kawunansu albashi da alawus da sunan kuɗin gudanarwa kamar yadda aka yi zargi. Nan kuma kungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana cewa sama da masu zanga-zangar tsadar rayuwa su 1000 ne ke tsare a hannun hukumomin Najeriya sakamakon shiga zanga-zangar tsadar rayuwa ta baya-bayan nan. Zanga-zangar, wacce aka gudanar tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agusta, ta rikide zuwa tarzoma a wasu sassa na Najeriya, inda aka samu rahotannin sace-sace da lalata kadarorin gwamnati a wasu jihohin. Hukumomin tsaro a Najeriya sun ce sun kama mutane da dama da ake zargi da hannu a yamutsin. To sai dai a cewar kungiyar ta Amnesty International, da dama daga cikin mutanen da aka kama waɗanda ba su aikata laifi ba ne. Malam Isa Sanusi, daraktan kungiyar a Najeriya, ya ce an kama mutane
632 a jihar Kano, a yayin da kuma a Sokoto aka kama mutanen da za su kai mutum 109. Sannan a jihar Borno an kama mutane sama da 100. A Bauchi ma an kama mutane, sannan kuma mun samu labarin cewa Kaduna ma an kama mutane da za su kai 70. A Katsina ma mutum 70 aka kama, in ji Isa Sanusi. To mutanen dai suna rarrabe ne a dukkanin jihohi, har yanzu ba mu gama ƙididdigewa ba, amma zuwa yanzu ƙididdigar da muka samu akan mutanen da aka kama ta fi 1000, a cewar daraktan kungiyar ta Amnesty International. Daraktan ya kuma ce a dukkanin lokacin da aka yi irin wannan zanga-zanga, muna sanar da cewa ana yin kame na kan mai uwa da wabi, sannan ana kama mutanen da suka yi laifi da waɗanda ba su yi laifi ba, inda a ƙarshe waɗanda zanga-zangar suka shiga ba tare da aikata laifin komai ba, sai a nemi wani laifin a alaka musu wanda ba su aikata ba. Nan kuma babban sufetan 'yan sandan Najeriya Mr. Kayode Agbetukun ya bayar da umarnin tura ƙarin ƙwararrun jami'an rundunar zuwa jihar Benue domin taimakawa wajen kubutar da ɗaliban jami'ar da 'yan bindiga suka sace a jihar. A ranar Alhamis ne wasu 'yan bindiga suka sace ɗaliban jami'ar Maiduguri da ta Jos, waɗanda ke kan hanyarsu ta zuwa jihar Enugu domin halartar wani taron shekara-shekara. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar nan Muyiwa Adejobi ya fitar a ranar Lahadi, ya ce Agbetukun ya bayar da umarnin tura ƙwararrun jami'ai da kayan aiki, ciki har da jirage marasa matuƙa da masu saukar ungulu da motocin sulke, domin tabbatar da kubutar da ɗaliban. Mr. Agbetukun ya kuma yi kira ga mazauna yankin da su bayar da bayanai da za su taimaka wajen kubutar da ɗaliban. Ya kuma jajanta wa iyalan ɗaliban tare da alkawarta kubutar da su. Rundunar 'yan sanda na tare da iyalai da 'yan uwan ɗalibai a wannan lokaci na bakin ciki da damuwa, kuma rundunarmu za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin kubutar da waɗannan ɗalibai, a cewar sanarwar. Tunanin ma hukumomi a jihar Anambra sun tabbatar da sakin kwamishinan harkokin matasa na jihar Mr. Patrick Agbangba da matarsa da aka sace akan hanyar ta zuwa Abuja a ranar Juma'a. Jaridar Daily Trust, wacce ta ruwaito labarin, ta ce ta bayar da labarin an ce ma'auratan na kan hanyar su ne ta zuwa Abuja domin halartar bikin daurin aure na Ifeatu Adora, 'yar gwamnan jihar ta Anambra Chukwuma Charles Soludo, a lokacin da aka kama su. A lokacin harin an kashe ɗaya daga cikin masu taimakawa kwamishinan, Ekpaji Ofia, kamar yadda bayanai suka nuna. A wata sanarwa da babban sakataren harkokin yada labarai na gwamnan Christian Abureme ya fitar a ranar Lahadi, ya ce bayan sa'a 24 da kwamishinan da matarsa suka yi a hannun barayin, an samu nasarar fito da su. Watanni 6 bayan da mazauna garin Allawa da ke karamar hukumar Shiroro ta jihar Niger suka arce daga gidajensu sakamakon janye sojoji da aka yi daga garin, rahotanni sun ce 'yan bindiga da 'yan ta'adda sun tare a cikin gidajensu, har ma sun fara noma a gonakinsu. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsere daga Allawa ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa sun tura wasu mutane gida domin tantance ko za su iya komawa domin ci gaba da noma, amma sai suka gamu da 'yan ta'adda a cikin gidajen nasu, kuma har sun nome gonakin nasu. Ya ce 'yan ta'addar sun kuma yi amfani da takin da suka siyo kafin su arce daga garin, kana suka banka wasu daga cikin gidajen nasu wuta. A watan Afrilun wannan shekara ne rahotanni suka karaɗe kafafen sada zumunta ko kafafen yada labaran Najeriya game da tserewar al'ummar Allawa daga garin nasu sakamakon janyewar sojoji da ke ba su tsaro da aka yi daga yankin. A wannan lokaci mahukuntan jihar ta Niger suka tabbatar da janye sojojin, amma sun ce ba su da wani iko akan hakan. Suna masu cewa lamari ne da ya shafi rundunar sojin Najeriya, waɗanda suka ce suna janyewa ne domin sake ɗamara da dabara. A halin da ake ciki yanzu, mazauna wannan gari na Allawa sun yi kira da gwamnatin jihar da ta tarayya da su ɗauki ƙwararren matakan kawar da waɗannan 'yan ta'adda daga garin nasu domin su samu su koma gida. To a wani labari mai nasaba da wannan kuma, wata uwa da rikicin ya
na rikicin 'yan fashin daji ya tilasta wa zuwa gudun hijira a jihar Katsina. Ta ce rikicin ya yi matuƙar shafar rayuwar 'ya'yansu, inda har ɗan yayanta ya kamu da tamowa. Jamila Sani ta ce ɗan nata baya samun abinci mai gina jiki saboda a yanzu ana fama ne kawai a samu abin da za a ci, ba lallai sai mai daɗi ko mai gina jiki ba. Wasu alƙalima sun ce ƙananan yara sama da miliyan 4 ne ke fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki a bana a arewacin Najeriya. Jamila Sani ta ce rayuwarsu ta tagayyara ne tun sa'ilin da barayin daji suka addabe su da hare-hare a ƙauyensu na ɗan Geza, lamarin da ya tilasta musu tserewa zuwa Batsari. Mun dawo Batsari, gidan da muke ciki ya zube, muka taho da dabbobi, barayi suka biyo mu har cikin gida, ni da mijina suka ritsa mu da bindiga suka kore dabbobi, noma ya gagara, zaman gida ya gagara, dole ya tafi cirani domin abin da ya samo ya aiko mana. Mahaifiyar, wacce ta ce daga Batsari sun sake bazama zuwa birnin Katsina domin gudun hijira, ta ce ta kai ɗanta asibiti ne bayan jikinsa ya yi ta kumburi jim kaɗan bayan da ta yaye shi. Yanzu kuma sai batun siyasa a jihar Bauchi, inda jam'iyyar PDP mai mulki a jihar ta Bauchi ta lashe zaben shugabannin ƙananan hukumomi na jihar wato yankunan ƙananan hukumomi 20 na jihar da aka gudanar da zaben a ranar Asabar 17 ga watan Agustan da muke ciki. Shugaban hukumar zaben jihar Ahmad Makama shine ya bayyana sakamakon a daren da ya gabata a birnin Bauchi. To sai dai majiyar kafar yada labarai ta BBC da ke jihar ta tabbatar da cewa jam'iyyar APC mai hamayya ta yi watsi da sakamakon zaben, tana mai bayyana shi a matsayin fashi akan 'yancin masu zaɓe da cutar da tsarin demokradiyya. A yayin wani taron manema labarai da jam'iyyar ta kira sakatariyarta da ke jihar ta Bauchi, APC ta zargi jam'iyyar PDP da jirkita sakamakon zaben. A watan da ya gabata ma dai jam'iyyar PDP da ke mulkin jihar Adamawa ta lashe dukkanin zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomin jihar 21. Masu rajin kare demokradiyya a Najeriya sun soki yadda tsarin zaɓukan ƙananan hukumomi ke gudana a ƙasar nan, inda galibi jam'iyyar da ke mulki a jihar ke lashe zaben a dukkanin ƙananan hukumomin da ke jihar. Wani abu da suka ce yana barazana ga 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi da kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar a watan da ya gabata. A nan kuma alkalan kotun kolin Najeriya sun kammala sauraron bayanan kowane bangare a game da shari'ar gwamnonin jihohin Kogi da Bayelsa. Murtala Ajaka na jam'iyyar SDP a jihar Kogi ne da Timothy Silva na jam'iyyar APC a jihar Bayelsa suke kalubalantar sakamakon zaben wanda hukumar INEC ta sanar a zaɓuɓɓukan shekarar 2023. Sai dai a ranar Litinin kotun kolin ta sanar da cewa za ta sanar da ranar da za ta bayyana hukuncinta game da shari'o'in guda biyu. Idan ba a manta ba, Ajaka ya ɗaukaka hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓe ne yana kalubalantar nasarar Ahmad Usman Ododo na jam'iyyar APC a matsayin gwamnan Kogi. Haka kuma bayan hukuncin kotun ɗaukaka karar, Ajaka ya yi zargin cewa akwai kurakurai a hukuncin kotun ɗaukaka karar ta tabbatar da hukuncin karamar kotun, inda ta yi watsi da ɗaukaka karar da Ajaka ya yi. Sai dai jim kaɗan bayan hukuncin ne Ajaka ya fito ya bayyana cewa zai tafi kotun koli domin a cewarsa yunkurin kwato haƙƙinsa ba zai tsaya a kotun ɗaukaka ƙara ba. Har yanzu muna jihar ta Kogi, inda gwamnatin jihar Kogi da ƙungiyar manoma ta Najeriya suka yi kira da a yi addu'o'in samun ruwan sama sakamakon mummunar kamfar ruwan da ake yi a gonaki da kuma karancin abinci a jihar. Kwamishinan aikin gona Mr. Timothy Ojoma da shugaban kungiyar manoma ta Afan na jihar Salihu Adebayo su ne suka yi kiran a wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan a Lokoja. Suka ce tsawon sama da wata guda yanzu babu ruwan sama, kuma illar rashinsa za ta shafi tallafin da gwamnati ta baiwa manoma domin bunƙasa samar da abinci a jihar.
Shugaban kungiyar manoman ya ce kafin a shiga wannan yanayi na rashin ruwa, yanayin damunar ya karfafa wa manoma gwiwa a jihar. Abin takaici yanzu abin da muke fuskanta a fadin jihar shine rashin ruwa. Rashin ruwan ya shafi dukkanin abubuwan da aka shuka, musamman ma shinkafa da masara, a cewar shugaban kungiyar manoman. A nan kuma jami'an hukumar yaƙi da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA sun kama wani fasinja a filin saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja bayan da aka gano yana da alamun koken a cikinsa. Wata sanarwa da kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya fitar a ranar Lahadi ya ce mutumin mai suna Paul Okoye Mbaduga, mai shekaru 54, wanda ɗan kasuwa ne da zai tafi Vietnam, ya shiga hannun hukumar ne a ranar Litinin 12 ga watan Agustan da muke ciki, a yayin da yake shirin hawa jirgin Qatar Airways zuwa Vietnam bayan ya da zango a Doha. Sanarwar ta kara da cewa bayan kwanaki 4 da aka sanya shi yana ba haya, Mbaduga ya kasar da kullin koken 88 da nauyinsu ya kai kilogram 1,171. Hukumar ta ce a bahasin da mutumin ya bayar ya ce shi dan kasuwa ne a Lagos, kuma wani abokinsa ne a Isolu ya ba shi kullin ya haɗiye domin kaiwa Vietnam a kan kuɗi dala 2,000. Haka kuma hukumar ta NDLEA ta ce jami'anta sun kama wani babban kulli na ganyen tabar wiwi da nauyinsa ya kai kilogram 800 da aka ɓoye a kwalayen taliyar yara da nufin kaiwa ƙasar Congo. Hukumar ta ce bayan da aka bi diddigin inda kayan suka fito, an kama wani mutum mai suna Nnamani Sunday Soni a kasuwar Alaba International Market a yankin karamar hukumar Ojo ta jihar Lagos. To nan kuma shirin namu zai ja birki alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da karin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa shugaban hukumar kwastam ta Najeriya ya koka akan yadda jami'ansa ke yin kutse a kasuwanni. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan din da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi-duminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda shugaban hukumar kwastam ta Najeriya Mr. Adewale Adeniyi ya nuna bacin ransa akan duk wani kutse da jami'an hukumar ke yi a kasuwanni, inda ya nuna takaicinsa akan hakan tare da yin alkawarin magance matsalar. Babban kwantrolan hukumar ta kwastam ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake mayar da jawabi akan wani korafi da gwamnan jihar Ogun Mr. Dapo Abiodun ya gabatar masa. A wata sanarwa da babban sakataren yada labaran gwamnan Lekan Adeniran ya fitar a ranar Lahadi, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Gwamnan ya yi roƙon ne a lokacin da shugaban hukumar kwastam ya ziyarce shi a ofishinsa. Tun da fari dai gwamnan ya roƙi jami'an hukumar hana fasa kwabrin da su rika nuna halin ya kamata akan 'yan kasuwa kan yadda suke shiga kasuwanni suna fasa shaguna da wuraren ajiyar kaya a faɗin jihar. 'Yan kasuwa a jihar ta Ogun da ke shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan sun yi zargin jami'an kwastam da fasa musu shaguna da manyan gidajen ajiyar kayayyakinsu da sunan neman kayan da aka yi satar shigo da su cikin ƙasar nan. Gwamna Dapo Abiodun ya ce duk da cewa ba za a rasa wasu ɗaiɗaikun mutane da ke satar shiga da kaya ba, amma ya ce yawancin al'ummar jihar mutane ne masu bin doka da oda.
Babban bankin kasar Libya ya sanar da dakatar da dukkanin ayyukan da yake yi har sai 'yan bindiga sun saki babban jami'insa Mus'ab Muslam da suka yi garkuwa da shi a ranar Lahadi. Babban bankin na Libya da ke birnin Tripoli shine hanya ɗaya tilo da kudaden shigar kasar daga cinikin ɗanyen man fetur ke iya isa ga gwamnatocin kasar guda biyu masu fada da juna, kuma dakatar da aikinsa zai haddasa gagarumin matsala ga yanayin tafiyar da gwamnatocin biyu da suke da fadojin tafiyar da mulki a Tripoli da Benghazi tsawon shekaru suka shafe suna gwabza fada da juna, duk da cewa babban bankin kai tsaye bai alakanta ko ɗaya daga cikinsu da hannu a sace jami'in ba, amma ya bayyana cewa dole ne sai an sako Mus'ab Muslam ne sannan jami'ansa za su koma bakin aiki. A cewar bankin, wani gungun mutane da ba a san ko su wane ne ba suke da hannu a sace Muslam, wanda shine shugaban sashen fasahar zamani na babban bankin na Libya. Sanarwar da bankin ya fitar ta ce ko kaɗan ba zai yi amfani da tsare-tsaren da suka karya doka waɗanda wasu kan yi amfani da su ba, amma zai dakatar da dukkanin ayyukansa har zuwa lokacin da za a sako babban jami'in nasa. Baya ga sace babban jami'in bankin, ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin jami'ansa na fuskantar barazana wacce kuma dole mahukuntan da ke mulki a yankunan guda biyu su shiga tsakani domin kawo ta. To daga fannin labaran ƙetare kuma, rahotanni na nuni da cewa an dawo da aikin ɗaukar ɗanyen mai a ɗanyen man jamhuriyar Nijar ta bututun da aka shimfiɗa zuwa jamhuriyar Benin, lamarin da ke alamanta kawo ƙarshen tankiya a tsakanin ƙasashen biyu. Gidan rediyon muryar Faransa ya ruwaito cewa tun a ranar Juma'a da ta gabata wani jirgin ruwan dakon mai ya isa gabar tekun Kwatano. Saboda wannan dalili, isowar wannan jirgin ruwa mai suna Aura M, wacce ke sakale da tutar kasar Liberia, na nuni da cewa an kaddamar da aikin tura danyen man Nijar daga Benin. Yawan man da za a ɗiba dai zai kai ganguna miliyan guda, wato kusan daidai da yadda lodin farko da Benin ta ba da damar yi a ranar 19 ga watan Mayu. A wannan asabar, rahotanni sun ce an riga an gama lodin wannan jirgin ruwa da danyen mai, wanda kuma ana sa ran zai bar gabar ruwan a yau Litinin. A farkon watan Yunin wannan shekara ne aka shiga zaman tankiya tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin biyo bayan kama wasu 'yan Nijar su 5 da ke aiki a kan wannan bututu a yankin Same-Poji, waɗanda mahukuntan Benin ɗin suka ce sun shigo ƙasar ne ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ya kai ga dakatar da aikin tura ɗanyen man. Gyara wannan kikikaka baya rasa nasaba da ziyarar tsaffin shugabannin Benin guda biyu zuwa birnin Yamai, waɗanda suka taɓo batun tura ɗanyen man da maido da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu, sai dai har yanzu ba a buɗe kan iyaka ba. Batun dai ya fi ciwa Benin tuwa ƙwarya. A nan kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya isa Isra'ila domin ganin an cimma nasara a yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da sakin mutane da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ana sa rai zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da sauran shugabannin Isra'ila a yau Litinin, kafin ya zarce zuwa Masar jibi Talata. A lokacin wani taro da ya yi da majalisar zattaswa, Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta yi sassauci a batun ba a yayin tattaunawar tsagaita buɗe wutar. Hamas ba ta halarci taron kwanaki biyu da ya gudana a Qatar ba a makon da ya gabata, bayan da ta zargi Isra'ila da yin ƙari a cikin sharuɗan da aka amince da su a baya. Jami'an lafiya a Gaza sun sanar da mutuwar akalla mutum 16 da suka hada da wasu yara su 6 tare da mahaifiyarsu sakamakon sabbin hare-haren Isra'ila. To daga fagen wasanni kuma, kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta fara kare kofin La Liga da tashi da ci 1-1 a gidan Real Mallorca a ranar Lahadi a wasan makon farko na babbar gasar ta maula ta kasar Spaniya. Real ta fara cin kwallaye ne ta hannun Rodrigo a minti na 14 da take leda,
aka suka tafi hutun rabin lokaci inda Real tana da kwallo ɗaya a raga. Bayan da suka tafi hutun ne suka komo zagaye na biyu sai mai masaukin bakin ta farke ta hannun Vedat Muriqi. Real ta kare wasan da 'yan wasa 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Ferland Mendy jan kati dab da za a tashi sakamakon ƙetar da ya yi wa Vedat Muriqi. A kakar bara a gasar ta La Liga, Real ta doke Mallorca da ci 1-0 da ta yi gida da waje. A ranar Asabar Barcelona ta je ta ci Valencia ci 2-1 a wasan makon farko na La Liga. Nan kuma wakilan dan wasa mai kai hari na Brentford da kasar Ingila Ivan Toney na tattaunawa da kungiyar Al Ahly ta kasar Saudi ta gasar Saudi Pro League domin sayan dan wasan mai shekaru 28, inji jaridar Team Talk. A makon da ya gabata ne Brentford ta yi watsi da tayin da Al Ahly ta yi wa Toney din, inji Telegraph. Manchester United ba ta da sha'awar daukar Toney, inji Sky Germany. Manchester City na son kociyanta Pep Guardiola mai shekaru 53 da yanke shawara akan ko zai rattaba hannu akan sabon kwantiragi da kungiyar kafin Kirsimeti. A shekarar 2025 ne kwantiragin dan kasar Spaniya na yanzu za ta zo karshe, inji jaridar Sky Sport. Nottingham Forest da Villarreal da Sevilla da kuma Valencia na zawarcin dan wasan mai tsaron baya na Aston Villa da kasar Spaniya Alex Moreno mai shekaru 31, inji Football Insider. Panathinaikos na tattaunawa da Manchester United akan cinikin dan wasan tsakiyar Uruguay Facundo Pellistri mai shekaru 22, inji Athletic, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.